أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم. Jama'a assalamu alaikum. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Abdullahi Bafabici. Jama'a ina son amfani da wannan dama domin tunasar da dukkanin 'yan jam'iyyar APC da suke a wannan jiha ta mu ta Kano mai albarka a ƙananan hukumomi 44 masu albarka cewa uwar jam'iyyar mu ta APC mai albarka ta ƙasa ƙarƙashin shugabancin Professor Nintawe Luwadda ta ba da umarnin cewa dukkanin 'ya'yan jam'iyya su sabunta rijistar su ta zama ɗan jam'iyya. Tuni jam'iyyar APC ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙarƙashin shugabancin Honorable Abdullahi Abbas Dan Sarki ta gama shirye-shirye tsaf domin aiwatar da wannan umarni na uwar jam'iyya ta ƙasa. Tuni a ƙananan hukumomi 44 mazaɓu 484 na wannan jiha tamu mai albarka an fara wannan aiki na sabunta rajista. Ina so na yi amfani da wannan dama in kira ga dukkanin 'yan jam'iyyar APC, tsaffin 'yan jam'iyya, sabbin 'yan jam'iyya da ma masu muradin shigowa cewa kowa ya koma mazaɓarsa domin ya sabunta wannan rajista. Wannan rajista kuma za a yi ta ne akan na'ura mai kwakwalwa ko kuma akan waya. Jami'ai masu yin wannan rajista suna dukkanin mazaɓinmu 484 na wannan jiha ta mai albarka. Yin wannan sabunta wannan rajista yana da muhimmanci da gaskiyan gaske. Zai ƙara wa jam'iyyar mu kwarjini, zai ƙara wa jam'iyyar mu armashi, zai ƙara wa wannan jam'iyya ta mu albarka, zai ƙara wa 'ya'yan jam'iyya haɗin kai, kuma zai ƙara tabbatar da an kawo ayyuka na ci gaba ga dukkanin mazaɓin mu guda 484 na wannan jiha ta mai albarka. Ina amfani da wannan dama ƙara yin godiya ta musamman ga Allah subhanahu wata'ala da yake ta fito da gaskiyar abubuwan da suke faruwa a siyasar wannan jiha ta mai albarka. Allah yana nuna ƙahariyarsa, Allah yana nuna shine malikal mulku, shine arzaku, shine kuma buwaye gagar misali. Jama'a assalamu alaikum, mun gode.